duk daya biyu rana fata dalle alquran baka isa ba kai dan mori banda kai ne aida wallahi dai ka ji na buga ma karfi irin haka da kudade na ba na so shege e kado aini ina tun sai na ji ina gama kamshin kudi kamshin kudi na ji hanci na ai wannan kudade da kake gani yanzu nan da ka gane da ni da dan gwata daya nake ji na wannan yafi karfin ka yanda za a yi kenan kudi ne wannan ka gane sa biyar ka samu 10 wannan adashin gata ne in ka sa biyar za ka samu naira 10 kai wannan adashin dai kashe zuciya ne ka sa biyar ka samu 10 kai ka sani ko na kashe menene ne anya ba kudin ruwa bane ba kuwa kudin hadari ne ko na gajimari sweet what daya biyu yawa to ga wata biyar din awon goma ya Allah na daya biyu na zo da naira biyar na samu 15 ga wata biyar din har ban naira 10 baban tinkiya daya biyu ga wata biyar din awon wata 10 na gana ma azaba tukunna daya biyu kai ni fa na samu kudin aure a nan gurin qur'ani kudin ga wata biyar din har ban naira 10 to ai sun kare saura guda to me gida kaga tafiya ta sai an ji dawo ka ji dawo ka menene in faɗa ma tsakani da Allah harkar nan cuta ce sweet what ka je ka lalubo mana kwastoma mu ringa ba su kuɗaɗe muna samun riba idan muka gama tattarawa sai mu gudu mu bar ƙasar nan ya da Allah ni ba dan yarinya bane wannan kudin din da suka shigo ba za su fita ba na ji na yadda za a je a kawo wasu haka tsarin ka yake samu mana wasu in ka saka 500 za ka samu 1000 akwai wasu yara a nan layin zuciyar su ta mutu ta kone kurmas ta mutu daidai muke da su to ina zuwa je ka samu su ina nan ba inda zan yi Allah ya taimaka aka samu kuɗaɗen Arewa miliya. Barkan ku da zuwa. Barkan ku da zuwa. Sai mun haɗu. Thank you very much. Muna can muna zaune. Ka san dama mu zuciyar mu ta mutu. Ta kone. Rakayas ta riga ta kone. Allah bai iko. Yazo ya gaya mana sabgan nan kaga dare ɗaya Allah kan yi baturi. Na'am. Saboda haka mu ma yanzu mun zo mu zuba hannun jarin mu. Ku saka naira 5 ku samu 10 kenan. To bismillah. Zuwanka ai ya fi zuwan Buhari Kano. na wani kasar kenan Mu yi magana na kasa kawai. Wai da gaske ne ko kuma kawai dai faɗa ne ake yi? Rike. Ya? Da gaske ne da gaske ne. A to ƙara mu. baban tinkiya A ganawa. A to bari mu fara da kai. Yawwa. Ka ba da ɗaya a baka biyu? Yayi. Gashi ƙara mu. Sabiyar ka ɗebi 10. Ka gane ni ƙara mun ma duka. A duka. ya san yi ne ma da kyau Aiko yanzu ba abin da zan yi. Abin da nake so da ku a gama harkar na haka ku je ku zo ku saka manyan kuɗaɗe ko kuɗaɗen yatimoyin ku ne iyayen ku je ku sato. ka ji kato Daga fulo zan yi. Masha Allah. Na ga suna zuba kuɗi. Na adashi ne ma ko na menene? Na'am. Ina jiran ka. Ya? Ku je ku ina nan. Ai dai ina kuka je kuka da ina nan gurin azuri. Ana dawo ana za a tandani. Kimi na? wato na ga alamun cewa fa harkar nan Za yanzu na sa su ne su je su kawo manyan kuɗaɗe. Kuma kaga tun in suka kawo 1000 naira 5 za mu. ka san Allah ka san annabi idan ka manta da ni idan bai na sa a rataye ka ba Allah ya sa wannan ya fi karfin ka Ki dai ka je gefe ka jira ka laɓe ka tabbatar ka laɓe. Wanda ranka yake so ba abin da zai faru. haka tsarin yake Manyan mutane ka ce hakun dawo. Mun dawo. Ka burge ni. Ka burge ni. Very beautiful. Yes, sweet what A buɗe mu gani. Suna da yawa. Buɗe mu gani. Kun burge ni fa. Allah. Allah wallahi kun burge ni. Ga su nan samfur. Naga 'yan 200 wannan 'yan 100 naga 'yan 500 da 'yan 1000 Ba ka da kes wannan 500 ɗin da kake gani. Nawa ne nan na 10,000 ne. Su kuma ɗan nan shi ya kawo su na 20,000. Oke 30,000 kenan. Ya kwa. To rike haka samun su a ciki. A mai da su. Sa su zuge. A irin kuɗaɗen kakansu ne ya je mai su ɗiban taliyar moridi. Haka zalika ni ma ban yi ƙasa a duniya ba. A kuɗin
Allah mai iko ka san in Allah ya soka da arziki yanzu sai ka ka hafana dama ya sunan wannan shirin namu da aka baku labari sa biyar ka ga goma na'am ba a ce maka sa 1000 ka ga 2000 ba what to dan haka yanzu riƙe haka lalle ma wannan rike mana sau ana baka kuɗi kai ma rike haka dama sunan aikin mu sai 5 ka samu 10 na hawa kun kawo kuɗaɗen nan ga naira 10 kuna na hawa ku ta Adi kasancewar ma nan babu tsaro no abokina lafiyar ka zo kai wata kwanciyar gwamon jaki dare ne zaka kuma nakuda kake yi dare nake gani rana fata dalle ƙara faɗa anya ba haihuwa zaka ba uwar ka nake ayo